Thomas kallo da sauraron mu ga dan bande ga fafata tsakanin wato autan garba wato mai bakin wando sai kuma shagon nasirin kalalaje da koriyan wando ga dan bannan autan garba ya kai muguwa hari autan garba shagon nasirin kalalaje autan garba ga dan bannan autan garba shagon nasirin kalalaje garan bannan shagon nasiru kalalaje autan garba garan bannan shagon nasiru kalalaje autan garba shagon nasiru kalalaje garan bannan an taka shagon nasiru kalalaje autan garba na cikin garan bannan autan garba ya kai mugu hari amma bai samu ba shagon nasiru kalalaje garan bannan shagon nasiru kalalaje daga bangaren gurmada sai kuma wato autan garba daga bangaren jamus garan bannan autan garba shagon nasiru kalalaje garan bannan garan bannan shagon nasiru kalalaje autan garba ya kai mugu hari shagon nasiru ya kora ta garan bannan autan garba na shirin kai mugu hari shagon nasiru kalalaje ya kai bai samu ba ya kai muguwa farmaki guda uku bai samu ba garan bannan autan garba shagon nasiru kalalaje garan bannan shagon nasiru kalalaje autan garba garan bannan kowa na shirin inda zai bar maka garan bannan autan garba Thomas kallon mu garan bannan da an dawo tsakanin wato autan garba da kuma wato shagon nasiru kalalaje garan bannan shagon nasiru kalalaje ya kai muguwar farmaki watan autan garba na shirin maidawa garan bannan an taka shagon nasiru kalalaje daga bangaren gurmada mai koriyan wando garan bannan muguwa hari garan bannan shagon nasiru kalalaje autan garba dambe ta dau zafi muguwa hari garan bannan dambe ne mai bara'in hatsari ake takawa wannan lokacin. To masu kallon kada ku shagala ku manta in wannan shine karan farko na ku na ganin bidiyo a wannan shafin za mu so ku danna mana subscribe domin mu kuma za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen wasanni na gargajiya wato dambe kenan garan bannan muguwa hari autan garba ya kai muguwa hari shagon nasiru kalalaje autan garba garan bannan autan garba shagon nasiru kalalaje autan garba ya kara muguwar hari garan bannan autan garba shagon nasiru kalalaje autan garba shagon nasiru kalalaje autan garba shagon nasiru kalalaje garan bannan shagon nasiru kalalaje garan bannan kowa na shirin inda zai farmaka yanda yayin da dambe nan ta dau zafi garan bannan muguwa hari autan garba ya kai muguwa hari garan bannan autan garba ya kai a kara autan garba shagon nasiru kalalaje garan bannan shagon nasiru kalalaje autan garba sauraron mu ga dan
baje ta hada tsakanin wato autan na Aisha da kuma dan daban autan dan bunza a nan gidan Idris Barewa da ke Maraban Yanya kai tsaye za a babata ganan dan daban autan dan bunza na shiri domin a babata wannan damban ga kuma wato autan na Aisha wanda za wa ajo a 18 ga wannan watan sakacin na farko tsakanin autan na Aisha daga bangaren kurma da na autan dan bunza gungunan na autan dan bunza daga bangaren jamus autan na Aisha daga bangaren kurma da Thomas Kallo su daga autan Aisha na yana ta addu'a wani da fara za su gabatar da zai ba tare ɓata lokaci ba tsakanin shi da ta ga nan nan autan na Aisha shi ne za a yi ma'ato wanda za a wani dambe kusan guda uku ne zafi a nan maraba idan Allah ya kai ranar Lahadi tsakanin Shehu Sarki da kuma Cindo da shi da Alasan sannan kuma da Sabon Sarki da shi da Galadima ne dogo bayan dogo da mai tafasa autan Aisha garin bana autan Aisha autan Aisha an daba ya ce buɗe ya kalo buɗe ya kalo la ilaha illallah amira na kuka garin bana la ilaha illallah autan Aisha an daba ya kai farmaki wa autan Aisha garin bana autan Aisha dan daba ya kai autan Aisha ya kai mai garin bana Aisha an daba ya kai muku hari Andaba autan Aisha garin bana ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سنة أكيد هلا وأنا أجل خلو إننا ما بيجي خاجوا وكما بندبا هو ولا كل ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا autan Aisha الله andaba جابا لا إله إلا الله أنا جابر أمثل النيجر لا إله إلا الله to garin wannan a dawo turmi na biyu tsakanin wato dan daba na watan dabunza da kuma watan autan na Aisha dan daba autan na Aisha garin wannan dan daba garin wannan Andaba autan Aisha Garuwa sun
damban nan. Shakwai da za su fafata tafe ya zai zinan da shida autan makaɗa a auta ta makaɗa da kuma makaɗa sai kuma ushu shakwai da kuma jamus gare mana za su tafi da marmayin yaki autan makaɗa la ilaha illallah ranar lahadi idan Allah ya kai mu akwai ajo wanda za a yi ma'autan na Aisha jihar Fulawa kano karban nan bari mu bannan والله الناس هذا فايل اما اشرب الحبا والله الناس هذا فايل بلو بنا لا اله الا الله نيجا سبب من دكانا الناس والله فعل من دكانا كي لما كذا لا اله الا الله وحنا كل ما نجيب دابي وشو لنا دسك وشو بلو بنا كي يوا نينا صاحبنا عند ماذا هذا ما جالس كرانا يقول والله اني ابيان والله بيسا kuma sun sa kudai ana kisa sai an kara ma kudi la ilaha illallah wa Allah kana da mata wannan mayama la ilaha illallah wa Allah wa ina za'atu tazariya wa dunuba la ilaha illallah wa wannan kai wa ana fara magani ba dadi har sai ya gana dan dan na hada la ilaha illallah wa ana fara magani ba dadi da shaka sanan bunza Sadiya kula wa bawani kula wa Ramadan kula wa Najib la ilaha illallah wa ala kulli ma gani badani sai ai ke hala wa wannan kai da shi ga sharar gila la ilaha illallah wa wannan yan fulani asali ko ya ga Allah wa mun fulatanci la ilaha illallah wa ala wa wannan kai asama kana usulai da la ilaha illallah wa wannan kuma la ilaha illallah ne ya jana hadallahu ubannin kai yanzu a gyara rashin kuɗi na wallahi la ilaha illallah tuka la ilaha illallah ruwa wannan kai da suka tuka la ilaha illallah wa Allah wa ala kullu ma gani badani sai ya yi kuka wa Allah wallahi usu ta fadi da suka usu ne da la ilaha illallah shagun da karen naji wa ubannin la ilaha illallah لا إله إلا الله وحنا كل ما بني بدادي تشرك لما كنا إسرائيل هو من كي الله كا بابا ودم بومبا الله كا بيجامل بعد أسا لا إله إلا الله ولا أبنا يتبر سان جالس بديه لباس هو أبنا نجامس لا إله إلا الله كما الله كا بيجرا باجي أهل فلاني بابا ما نفاته نقوم نقوم ودادا لا إله إلا الله بابا بابا سيدنا لا إله إلا الله سنا يكيد هلا وعلى كل ما نجيب ردي والله يا وابن يا كلمة كذا وسيدنا نجينا باجي يا سبو لا إله إلا الله أهل فلاني والله لو بنن وأنا بسمع لكم والله أنكم مغتنين سيني والله الله كان جنبيا بابا أمان المدادة لا إله إلا الله نشك وسنين دا كي أتمك دا هذا هذه الدنيا ما يوم مكاهنا نلوون وسوك دول هنوكا وبسا شاور بابا علي شاور شاك شافا شاور فكتة لا إله إلا الله شاور إنس أمبريوا وحنا كورا ما نجي ما دابي سلام أجيب هلا كي نمك دا والله كي أدمانيا وبسا إنتاجي wanda ba zai ma adukom na ubannan ne sai ka obi sa in tsari usar kai sa daga aiki ubangiji Allah sai ku iya ka promotion da kuke ga dadi wanda sa in tsari la ilaha illallah so da maganin wani soja bin daga cikin ku yake sani abata ne da shi ba a hori ne da su da su mu wannan mun go ba gida kai da wani
saurara kai mun gode alhaji na baranda gwamba sarkin mawaka na Najeriya gaba daya to yana da kuma da arewa mun je Kaduna kuma mun dawo lafiya alhamdulillah to yana ne ya kamata a ce a yi dabban manya ya kamata a ce a yi dabban manya duk wanda tura ya tashi dan yana tura kai kowa ya san baka da lafiya ba dole ya tuba ba amma duk wanda ina ana ta shagon babu ya sanda jiniyo ku tube da kai da ana son shagon babu ya sanda saboda duk duniya sun ce ba ku son yin dambe sai kun da dama na ce ni kuma na isa da ku saboda haka a gyara da Allah